ka kula da mu mun tuba, a kula da mu mai gida, a kula da mu mun tuba, a kula da mu Annabi a kula da mu mun tuba. Akwai magana sai dai bata faɗu ba mun tuba, na yi shiru tunda dai bata faɗu ba mun tuba. Annabi ai gaba ce da babu gaba mun tuba, harshen maganar shine mai kula da mu mun tuba, a kula da mu Annabi a kula da mu mun tuba. Ya ilahi sarkin da ya tsara komai mun tuba, ka tallafa mun zanyo yabo da maimai mun tuba, dan shugaba wanda ka baiwa komai mun tuba, kai mun izini aikin kasa ya gamu mun tuba, a kula da mu Annabi a kula da mu mun tuba. Ka ƙara tsira da minti gun shayabu mun tuba, alihinsa da sahabbai duka zubu mun tuba. Feshin rafa'u hanyar su babu tabo mun tuba, shehininmu na ɗariƙa sun sha da mu mun tuba, a kula da mu Annabi a kula da mu mun tuba. Ni Fadima zan kira ko a ina mun tuba, sunanta ne ke sa na manta kaina mun tuba. Dar Annabi mai kyan siffa da suna mun tuba, a bar yabona umma mai kula da mu mun tuba, a kula da mu Annabi a kula da mu mun tuba. Shau Ahmadu Tijjani gaida maza mun tuba, sun ja da kai sun bari babu haza mun tuba. Ya muradi gausi a ɗan ingiza mun tuba, zulma arif gibiri makun san da mu mun tuba, a kula da mu Annabi a kula da mu mun tuba. Abul futuhi a cikin kamun jazabtu mun tuba, mun manta kai ba mu cikin karatu mun tuba. Shau fatihu mu ma ku ba mu hutu mun tuba, idan masoyi abba mai kula da mu mun tuba, a kula da mu Annabi a kula da mu mun tuba. Sallamata a gare ka mai gidana mun tuba, sallamata a gare ka shugabana mun tuba, sallamata a gare ka mun hamina mun tuba. Yarda da ni amsa ka ce ka yi mun tuba, a kula da mu Annabi a kula da mu mun tuba. Ba halittar da ta kai yin wayabu mun tuba, sai kai kadai mai gida abin yabo mun tuba. Muradin duka alkasim gwanin rabu mun tuba, ka isar mun ya mai gidan Adamu mun tuba, a kula da mu Annabi a kula da mu mun tuba. Ka wuce nan inda baki ke fada mun tuba, kai fari ne karshe da kai mai gida mun tuba. Ni mai yabo masoyi ne ka shaida mun tuba, ce je kai ka samu yarda ga mu mun tuba, a kula da mu Annabi a kula da mu mun tuba. Ga sarki na da na nuna tun azali mun tuba, Ahmadu ne sirki ga Imam Ali mun tuba, mai kyan sifa adali da kyan hali mun tuba. Zancen haka ne Annabi ka yi sarmanin mu mun tuba, a kula da mu Annabi a kula da mu mun tuba, a kula da mu Annabi muna yanayi mun tuba. Tsadar rayuwa ta tadda mu muhuyi mun tuba, kai ne mafita sarki ka kai mu hayi mun tuba. Kaman na dauki Annabi ka kula da mu mun tuba, a kula da mu Annabi a kula da mu mun tuba. Banda gata sai dai kai ya shugaba mun tuba, ka iya mani mai gida ka kai ni gaba mun tuba. Yaban da nake a ciki cire fargaba mun tuba, ina yi yabon kuma kana tura gaba mun tuba, a kula da mu Annabi a kula da mu mun tuba. Babu mai sai kai aban zahara mun tuba, na risina a gaban ka kamun sutura mun tuba. Ga kokona a gidanka nake tabara mun tuba, alkasimu shugaba ka kula da mu mun tuba, a kula da mu Annabi a kula da mu mun
cikin yabo mun tuba. Sawun zaki masoyi ne mai yabo mun tuba. Mai kaunar yabo kuma masoyi